salatinka kun shugaban mu sayyidi manzon gaskiya. Bayan dai salati zan shiga waka ne, wakan mai gida nake yin dukawa. Mai dukan gida ka duka min ganga, wakan mai gida nake son rerawa. Koga na sha'aibu ba na mantawa, sai suya ce da ni wai ba mai ciki. Baban Amatulla ka wuce yaro, wane yaro bale babansa. Koga ka zaman ta wandan karfe, ko wasa ku ce da shi ba zama. Sai ne ka mulka zamo shasara ga masu tsara, kuma na gane su suke kasawa. Ga jirgin fita abin san kowa, ya za a yi a ce na koma mota. Koga ka wuce muna bayan ka bi gwanin ka dole ne kuma bi ka. Yau waƙar ashe ta manya ce kyan uwa, yara ƙanana sai ku koma gefe. Ai kowa gwaninsa zai yin nunawa, ni ma na gwani nake yin nunawa. Baban Amatulla ba na iya mantuwa, waƙa ta ka dole sai na rera kuwa. Na ganin ka dole sai na nuna, domin wasu za su yi koyi kyan uwa. Kaka hassada bale har kai kyashi, kullum dogaron ka shine Allah. Ko ka rike masoyin Allah, manzo dan Amina zaɓin Allah. Ka bi uwa uba ko dole mu bi ka, mai son rahama ya so aljanna. Yau waƙar ashe ta manya ce na fito, ko na Zubairu sai na sanya ka. Angon Hasiya Aba Abdallah, halina kama abin yin koyi ne. Ko na sani ko baka da hayaniya, kaka da san zumunci Allah da ya biya. Ni kuma hakuri ya zamto darinka, mu ma mun sani muna bayan ka. Shi ilimi ashe abin ya aiki ne, kun haɗa hankalin ku ba kwa warewa. Ko na Sha'aibu ba na mantawa, ko na Zubairu ba na mantawa. Ƙarshen baituka